An daɗe ana sa ba sa katsi wajen ganin an nusar da ƴaƴayenmu mata domin dai hankalin mai saran kaba ya koma garina, amma sai su yi kunnen uwar ƴaƴayen nan wai duk da sunan soyayya. Napson SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da darajar so. Wai me yasa kuke da taurin kai ne? Laifin zuciya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya isa haka. Ina da tarihin da nake alfahari da shi, kuma ba zai taba rushewa ba, domin ban taba neman wani abu na rasa ba, kuma ba zan fara akan ki ba. Darajar so babu yadda ba su yi ba don su tallata mata irin soyayyar su, amma ta ce ana katta ya rufe. Kowa ya ce buzu riga ne. Allah ya kai mu sallah. Dan Allah Asimi, ina neman wata alfarma a gare ka. Ina cikin tsaka mai wuya, ka taimake ni. Dakata. Wannan abun fa da nake ciki kaddara ce, kuma na san ba wanda ya fi karfinta. Tabbas lahira za ta yi ba. What? Domin ba za ki aure maza biyu ba, namiji ɗaya tan za ki aure, wato ni. Darajar so jaruman shirin Napson Boy FKD, Maryam S Fulani, Awal M Bello, Malika Nijar, Sani, Abubakar Bauchi, Real Anasco, Autaras SK da dai sauran jarumai. Darajar so labari da kuma tsara shi Adam Abdullahi, shiryawa Napson Boy FKD, daukar nauyi Napson Global Film, bada umarni KYH Samunaka. Darajar so, darajar so, darajar so.